na ai wulakanci ne da kasan ba za ka dinka min kaya ba me ne bata min lokaci eh ba za ka min ba kaman ragi ba kuma ba za ka min dinki ana akan lokaci ba waina maka magana kana ci gaba da dinki dalla malam magana nake maka da Allah ba ka ji ba abin da nake faɗa ba ne in ba wulakanci ba ka rage min kudin dinki ba kuma dalla yi min shiru let's go yeah duk ba bakin ku ɗaya ba da kai da shi din baka rage min kudin ninki ba kuma ka bata min lokaci ga mata aure ce fa uga ko za ka rama ne rama mana to ai da ka bashi ya rama aikin banza aikin woki in ai isa Dalla ga faraka ban guri.